so a duniya bai da kowa ta wani fannin kwashi ke da komai. Na san ado na sa duniya a kansa kawai ya ce maka jarmai. Ka jura kwarzaba da tsina da duka maganar da za a yi ta maimai. Ni ma kansa na sha wuya. Labari na da zan baku ne maso ne bai yi mini uzuri ba. Da farko cikin rayuwa ta nisan ma ban yarda da shi ba. Wai daɗinsa ko kuma farin cikin da yake ciki ban sani ba. Yau ya kira ni na waiwaya, na cikin zamana a gefe ban san menene saurayi ba. Ba na biɗar kowa yau kula na agani na bai daidai da ni ba. Sabida na kasance ni ɗaliba ce so ba zai san da ni ba. Abin da ke cikin zuciya ba za na manta wata litinin ba, ranar za na je makaranta. Ina jiran abin da za na hau na tafi ga lokaci ya karata. Kuma idan aka fa za na je da nisa gashi sha'ani na mata. Kafin na karasa da wuya ina cikin tunanin hakan na kai gwauro kuma na kai mare. Don kun sani sosai ba ya wuce bako da ɗan gari. Wani ya bige ni da mota na sauya yanayi, an kai na asibiti jinya. Na samu raunuka 'yan ƙanana dan ciwon ma bai tsawwala ba. Ko da na tashi na yi tambaya shin waye bige ni wai bai tsaya ba. Amma akwai wani mutum guda da ya yi mini kokari bai gaza ba. Yana ina na mai godiya. Sai aka ce da ni baya nan amma ya je gida za ya dawo. Suna cikin gaya mini hakan sai ya shigo har da tsaraba ya kawo. Ya kalle ni ya yi murmushi ya ce ya jiki na ce babu ciwo. Likita har da min dariya, likita sai ta ɗan ba mu lokaci mai magana ni da shi ɗai. To na ji daɗin hakan ƙwarai da na yi masa godiya ya ji sai dai. Bai ce min na ofan ba ya zuba ido yana ta kallo na ni dai. Kunya ta sa na ɗan sunkuya. To a takaice mai shago na san so ne a sanadin shi. Ku biyo ni zan ƙarasa labarin kwai arashi.